kama yadda malam Bilal ya nuna muna son roki jama'a abin da bawan Allah ya talikin ga shugabanmu sai mu harka ta jami'a ya sa a gaba shi muke so da'ima mu riga tunasar da mutane saboda a taimake shi a taya shi addu'a tijaniya ta kasa tunda aka sa malam ya sai damka ya sa hannunsa mu yi kokari cikin abubuwan da yake so ya yi mun draft wani strategic plans da objectives and vision kenan abin da ake so a yi farko shi ne tijaniya senior high school a kara buɗe dashi yanzu yana ɗauka almajirai 200 a buɗe shi ya kai 500 da yan kai ana cikin wakaiki na biyu tijaniya university Allah sa Allah ba mu iko mu gina shi yanzu haka an fara aiki wacce shekara an kaso na uku muna son tijaniya muna da clinic mu na hudu muna son tijaniya muna da teacher training college na hudu na biyar muna son tijaniya duk na tijaniya ya zama yana da ID card na tijaniya ko kai ko ina kake cikin Ghana kana da ID card ko amfani da yawa ga haka cikin abubuwa ID card shine identification yanda kamar yanda football supporters union ma suna da ID card yau to yau mun kuma kamata muna da ID card Ahmadiyya na da shi muna so tijaniya cikin shekara din na abubuwan da aka ci maburi shine an samu yau an kaso tijaniya university a gabashin jagorancin Sheikh Abdulwahid Harun Allah ya taimake shi a yau maganar da muke yi kasa na wanda ajiya Hawawu magajiyar faila ta baya shekara wurin bakwai kenan 2006 a yi tijaniya school da shi a Kotoko tun yana 10 blocks yanzu ya zama 4 blocks zai yi mu harkar don ana langas na shi ba hula ba zai yi mu harkar tijaniya da babansa na shanti fi ma Sheikh Mustafa Ibrahim an tattaro yanzu ana kokari inda za a yi a inda shi wurin ana bukatar taimakon kowa in kana da block cementi ka ji ka gaji ya Hawawu ka kai kuma kuɗi kake shi ko mene ne ka kai wannan namu ne na Accra tijaniya sinai high school yana kuma shi mu ma Accra mu yi fahari da wannan sannan kuma yau tijaniya muna da website in ka je kan website nan tijaniya Muslims of Ghana ka samu update komai da ake yake gudana na kare albarkacin Zarim yau kuma ƙarshen zance tijaniya muna meeting na ƙasa muna gayyatar kowa every 3 months ana ce kowane region mun fara daga Kumashi aka zo Accra aka je Tamale an je Ho an je Sunyare Kintampo an je Kofreduwa yanzu za mu je Abadis region an je wa duka ana aiki ne na tijaniya wannan duka Sheikh Abdulwahid jama'a muke so mu farkar da juna ba yana yi ma kansa ba yana yi ma tijaniya tijaniya senior high school nan ba da sunan Sheikh Abdulwahid ba sunan tijaniya haka na kai clinic da sunan tijaniya na tijaniya da ni da kai mun training college ne duka mu za mu ci amfani sa wannan abinda malam ya gani kenan irin kokarin da talibin yake yi matijaniya ya sa shi gaba mu kuma abinda ya sa dole fi zalika falyatanafasu mutanafisu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah alhamdulillah mun gode Allah ya saka da alhaji kuma sharadan bidai hawa ya fi akwai kudi gashi